gaskiya in dai ba an daina sata ba a Najeriya, in ba an daina zalunci babu yadda za a yi kasar ta zauna lafiya. Sata da zalunci dinnan da ya zama ruwan dare a cikin harkar Najeriya shine abin da ya lalata kasar gaba daya. Kuma wannan shi ke barazana ga zaman kasan a matsayinta na jamhuriya. Domin mu duba dukkan kasashen da suke rikici, mu duba Sierra Leone, mu duba Liberia, mu duba Burundi, mu duba Rwanda, mu duba Congo Kinshasa a yanzu da ake rikici, duk mai kawo wannan rikicin zalunci ne. Zalunci ne ba wani abu, matukar akwai zalunci ba za a nuna lafiya a kasa ba. Amma sai da ce a jama'a ya addu'a Allah ba da zaman lafiya. Ma'ana hanyar zaman lafiyan an ki abita, amma kuma ana sa a roki Allah ya kawo zaman lafiyan ala tilas. Shi kuma fa'alul lima yuridu ne, ba a tilasta shi kan abin da bai ni ba. Da haka lalle ne ya kasance masu mulki sun tsaya sun kwatanta gaskiya, sun kwatanta adalci, sun rike amanar talakawansu, kuma lalle ne su zartar da abin da za su iya zartarwa na dokokin Allah. Yanzu kan idan jiha ta zo ta ce ba za a